Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa da abokan arziki, kowa da kowa ina muku fatan alkhairi, ya ibada, da fatan Allah ubangiji ya amshi ibadunmu baki daya. To akan batun challenge ne guda biyu, jagaba sai ka shiga bila challenge da kuma Hausa Fulani challenge. So jagaba sai ka shiga bila challenge idan Allah ya kai mu ranar asabar din nan mai zuwa, wato 15 ga wata kenan. A ranar ne za mu rufe karban gasa. Dama mun bada lambobin waya, mutane suna da turowa. To idan Allah ya kai mu Saturday 15 ga wata za mu rufe karban gasar gabaki daya na jagaba sai ka shiga bila challenge kenan. Asabar mun rufe shi insha Allah rabbi. Sannan kuma na Hausa Fulani challenge shi kuma dama 14 ga wata muka ce, wato ranar Juma'a kenan. Amma mai gasan ya ce a sanar da ku ya kara muku kwanaki 4. Ya zama na sai 18 ga wata za a rufe karba. Ranar Talata idan Allah ya kai mu rai da lafiya, ranar Talata za a rufe karban gasan Hausa Fulani challenge. Za a rufe gasan, za a rufe shiga gasan, yin videos din da mutane suke, saboda ya ga mutane suna ta yi, suna ta dorawa ko ta ina, sai ya ce to a dan kara musu kwanaki ko da kaɗan ne. To sakamakon ba mu da lokaci mai tsawo, mun kara muku kwana 4 daga ranar Juma'a 14 ga wata ya dawo ranar Talata 18 ga watan nan da muke ciki, idan Allah ya kai mu rai da lafiya. Ina fatan Allah ubangiji ya bada nasara, Allah ya taimake mu baki daya. Ina ga dai daga wannan gabar shine magana ta karshe da zan muku akan wannan gasa, sai kuma bayan sallah idan an tantance lambar wayar da za a bada, to in Allah yadda zan zo in bada lambar waya, ko kuma shi mai gasan da kanshi zai bidiyo ya baku lambar wayar da za ku turo da bidiyon Hausa Fulani challenge. Daga ranar Talata an dakatar da yin bidiyo baki daya, dama kwana 14 muka ce muku. Ina muku fata alkhairi, Allah ya bada nasara.